A wannan bidiyon za mu nuna muku yadda za ku yi dinga tura streak ta Snapchat ko kuna ɗaura hoton Ethereal a Snapchat ko kuna tura ma abokanku ana biyan ku kuɗi. Za mu nuna muku yadda za ku dinga ɗaura streak ɗin Ethereal ana biyan ku kuɗi. Da farko za ku zo ku taɓa nan inda kuka ga layi nan yankan nan guda uku. In kuka taɓa zai buɗe muku guri kamar haka. To za ku shigo inda aka ce Snapchat streak nan gurin. Nan za ku taɓa Snapchat streak. In kuka taɓa zai kawo muku kamar haka. Za ku ga to ga streak ɗin nan ƙwaya ɗaya ne aka sa. To yanzu abin da za ka yi shine za ka zo nan gurin da aka nuna wani abu nan kamar download haka. Ɗan nan kamar download. To da zarar ka taɓa shi za ka gani. Ka gani? Ni na riga da na yi downloading. To sun ce min download again. To bari in ƙara yin downloading. Kun gani? Har ya sa file downloaded a nan saman. Sai to ka taɓa open inda aka sa open. To ka ga file ɗin nan wannan shine abin. To ya riga da ya zauna a kan wayanka kenan. To nan za ka tafi cikin Snapchat ɗinka ne. Cikin Snapchat ɗinmu yanzu. To nan gurin za ka zo ka taɓa inda ka ga nan gurin memories ɗin nan. Wannan gurin memories ɗin. In ka taɓa shi zai buɗe ma hotunanka haka. To za ka zo nan gurin ne da aka ce camera roll nan. Kuna gani nan gurin camera roll. Za ka zo ka taɓa kan shi. To ga shi nan ya buɗe ma. Za ku ga abin da muka yi downloading nan a nan gurin in kuka kalla. Kun gani? Ga abin da muka yi downloading nan shine wannan. To za ka taɓa a kan shi ne. To ka gani da ka taɓa ka ga wani guri nan da aka sa send to wato ka tura ma wani kenan. To za ka taɓa send to ɗin nan. To nan ka ga dukkanin abokan ka ne nan mutanen nan. Ga su nan duk abokanka ne. In kai scrolling duk ga su. To in za ka tura ma mutum yanzu a misali za ka zo nan gurin ɗan ɗigon nan da ka gani nan. Wani kamar ɗan ɗigo haka nan. To za ka taɓa. Ka ga in ka taɓa shi zai yi tick. Ka gani? Na taɓa ya yi tick ya yi blue kenan. To sai kuma in za ka sa a story ɗinka ne. Kamar yanzu za ka sa a story ɗinka ne. To nan gurin da aka sa my story nan haka public. Shi ma za ka taɓa wannan ɗan circle ɗin ne na ƙarshen nan wato nan kenan. Shi ma nan za ka taɓa in kana so ka sa a story. To za ka zaɓi abokan da kake so ka tura musu. Iya abokan da ka zaɓa iya kuɗin da za ka samu. Kamar yanzu in na sassa abokai da yawa ga shi nan na sassa abokai da yawa. To sai in taɓa nan gurin da alamun nan wannan a ƙasan nan kuka kalla alamun send ɗin nan. To da zarar na taɓa shi kun gani ya sa send a sama. In kuka kalla nan saman ya sa send. To shi kenan ka riga da ka tura musu. To sai ka dawo baya kai cancel kenan ka dawo baya haka. Ka ga ko ya turu. In ka dawo baya a misali haka. Ka zo nan. Nan gurin za ka zo alamun chat ɗin nan na ƙasan nan. Kun gan shi? To da zarar kun taɓa shi kun gani ga mutanen da na tura musu nan. Kun ga ya sa deliver. Ga shi deliver. To ya tafi kenan. To yanzu za ka koma cikin Ethereal ɗinka. Shi kenan za ka ga suna baka kuɗi. Za ka ga yawan mutanen da ka tura musu iya kuɗin da za su baka. Kuma iya mutanen da suka kalla. To haka ake yin streak ɗin nan kenan shi. To ku je ku yi in kuka yi za ku ga an ajiye muku coins ɗinku an ajiye muku kuɗinku kenan.